Mufida yarinya ce ‘yar gidan reno, ba ku labarinta na da ban tausayi. Baban Mufida yana aiki gidan yara, amma ku bai gane ɗiyarsa ce Mufidar ba. Mufida an ganta cikin kwatar da babu ruwa, tana ta kuka jaririyar da babu uwa. Mai unguwar ma ya zo cikin damuwa. Ya ce a ɗauki Mufida a kai gidan yara, akwai firamare naziri gidan yara, sakandiri ga islamiyar gidan yara. Mufida ta yi karatu ciki ta zama zara, shugabanni na gidan yara na lura. Mufida ta yi jarabawa abin azo a gani, domin takardu na ta sun yi kyan azo a gani, har malaman makarantar su ma suna cewa lalle takardu na Mufida kar a sa shara. A makaranta da akwai malama Murja, ta je ga fisi da Mufida ta kafa hujja, shi ma a ƙarshe ya yarda babu ja in ja, sun ce karatu na Mufida zai yi amfani. Ran Litinin darakta yana zuwa gunsu, su malamai na gidan yaran ga dukansu, ya tambaye su bayanai da duk buƙatar su, domin su tallafi yara da su cikin ƙauna. Ran Litinin darakta ya zo ziyarar su, ga malamai na gidan yara ga buƙatar su. Firinsifal shi ne madadin bayaninsu, ya ce karatu na Mufida shi suke ƙauna, da malaman makarantar gashi suke ƙauna, shi ma kwadarakta ya aminta ba wahala. Isayin ya rubuta ta yi karatunta, amma a kan sharaɗi kar ta yada danginta. Direba ma aka bawa Mufida dangina, Mufida ta ji labarin ga ta yi godewa, da malama Murja ma ba ta mantawa, mai arzikin haƙuri ya fi mai taya barna. Mufida labarin na tana da ban tausayi, idan ta fara ƙauna da hargitsi sosai. Kuɗi kuɗin ƙara mani jinkiri sosai, bakar Mufida guda 10 zane jejjera, kuna a tare da Isa Sani Randawa.